tafi. Sabon al'amari, sabon zubi, sabon kundin nishadi daga kamfani kuma ga masoyan Algaita Dub Studio. Manhajar kallon fasararin fina-finai kyauta. Duba tallan fina-finan da ke kan gabar fita kasuwa. Kalli salon fina-finai iri-iri daban-daban. Sauke ƙarin manhajoji daga wannan kamfani. Sashen shirkayyar mu na kunshe da fasararin fina-finai na musamman domin saye. Duk a cikin manhaja ta Algaita TV Plus. Maza sauke a cikin waya ta hanyar zuwa Google Play Store domin sambadar kallon fasararin fina-finan kamfanin Algaita Dub Studio kyauta. Manhajar Algaita TV Plus, sambada kallo ba ƙauƙautawa. Halo? Waye kashe shi? Ha? Yawwa! Ai da ma na faɗa gotan. In dai akan sona ne, za ka iya ɗaukar kowace irin kasada. Na tabbatar da haka. Ina ƙaunar ka. Ina son ka sosai. Ni ma ina ƙaunar ki. Kai ka kai ya dai? Me kuma kake yi haka? Ni kenan, dan kun yi magana da baban nan da ni. Akan yana son zaman shugaban 'yan sanda sai kai ta shege mutane? Ai kawo jerin sunaye ma ya bani, kuma duk wanda sunansa ke cikin wannan jeri, san ba zan bar shi da rai ba. Yanzu na gane. Idan ya shege sa ɗaya bayan ɗaya, daga ƙarshe baban nan da ni sai ya gargame shi. Zai ce ya kama mashegi sai ya mishi garin girma. Daga nan ni kuma sai na bujuro a ɗaura mana aure da ita. Lalle wannan sirkin naka zaki ne labai, a zakunan ma gogaggen zaki ne. Kuma kaga yanzu yan labai cewa za a karan bata kuka ka sheke shi. Kada ka manta yadda zan samu yabo akan cewa na sheke mutumin dada, hadari nake ƙara shiga. Saboda haka har sai zuwa lokacin da Gotham zai sheke dada, ba zan fito kai tsaye a karan bata ne sheke mutuminsa ba. Waye mai wannan zarra haka? Ban daga kasar Allah. Na kusa ne wacce zan aura dugowa nan fa. To yanzu dan Allah idan ka san baɗe ni, ka jefa aure cikin cakwakiya. Ni ba ni ne shikan nan ba. Na farko, ni ban san wanda ya shikan ba. Na biyu, ban san dalilinsa ba. Na uku, wanda aka shige dishe sa wannan. Ni na zan faɗi waye. Idan kuma har ban gano waye aikata wannan ba, to ni ba dan dada bane. Dama ai ni kaina da ina zargin cewa kai ba ɗansa bane. तस्यहि ध्रुवो मृत्युः ध्रुवं जन्ममृतस्य च. Ya kuma za ka sauka a nan abin kauna? Ga wannan ki je ki sayi da abin da ke so ki saya ni ina nan. Kai, ina yaron nawa yake ne? Ina angon da zai aure? To bayan ba sanar da ranar ɗaurin aure ba, me kawo kon ɗaurin aure? Kenan kana nufin ba za a aure ba? Za a aure mana amma ranar ce ba a sa ba. An sa mana. To amarya ce aka sace ai. Ya dai wata shakwaki lamarin auren ka ya fada. Kawu, aure shine burina. Idan hakan ya yiwu to lallai ka cire tuta. Ana ji ba za a haife ka auren babanka ya mutu. Kakanka ya shege kansa saboda zan aure wacce nake kauna. Kuma shi kansa so uku yana aure mata tana guduwa. Kanwar babanka so 8 ana sa auren ta ana dagewa. Yanzu haka a gaba ɗaya cikin zuri'ar mu babu wanda yake da aure. Ni ne ma haka zo kaina kamar abin zai yi da gaske. Wancan tsohon ya hige kansa. Saboda haka manta da wani batun aure ka gane? Aure ya haramta ga dukkan wannan dangin mu. Amma kana son 'yan mata yana da su da yawa. In haɗa ka da wata? Kawu me haka? Na gane. Kai ba ka zama sabo ne. Kai me kawo ku nan? Gaba ce muke so mu dawo da ita abota. Wannan shine maudu'in. Ni ma hakan ya mun sosai. Dukan warja ce. To ya muje? Ai mu je. Wai an dakatar da sa ranar nan ne? Saboda an shege babbar ko? Allah zari. Ni fa ina ganin waɗannan su biyu suna da hannu a sheke babbar. Kai! Wannan wasan kwaikwayon ya isa haka. Babbar kai ne ka shege shi. Na san haka. Kwarai kuwa. Ni ne na sheke shi. Dama lokacinsa yayi ne. Ni ai ba komai ne ba face i da nufi. Idan kuma ka sake ka faɗa sai na sheke nan dini. Saboda haka ga fili ga doki ai.
ka faɗa kuma zaka ga me zai faru. Yalla bai, ga wannan hanci a kawo ma. Assalamu alaikum nan wa babu. Wa alaikum assalam. Mun sami labarin an dakatar da aurenka. Ya aka yan kungiyar Algaita suka san da aure na? Ya ba za mu sani ba. Sunanka na daga cikin zakakuran yan ta'adda goma, dole mu ji labari yayi. Amma na ji mamaki da sunan gwatan baya cikin waɗannan yan ta'adda. To kaga hakan ya gwada maka ban cika dan ta'adda ba. Ba kai zaɓin ta'addancin kama bin Ladin ya san da zaman ka. Kai, me kake kallo haka? Yalla bai, wallahi gani ne ana dasa ma rawani, gemun ka yi bunƙasa. Tamkar bin Ladin haka zaka dawo wallahi. Ba ruwana da Algaita. Kowa na hama za a mata nan da kwana 30 sai an ɗaura aure na. Kai, kun dai ji bayani na. Kai, gwanin burgewa, ka ce wani abu. To kaga kotun da ya faɗa maka da cikin ƙwarin gwiwa haka? Ta yaya mu za mu iya kalubalantarsa? Kana ji kawai kawu? Kawai mu sallama masa. Kenan ba abin da zamu yi a kai? Me kuwa zami me zami? Mu je Bangkok kawai mu shakata. To yi kenan, mu je. Mai gida, yanzu kenan barin sai a su tafi. Kai, sam ba za ku bar nan gidan ba. Na sanin da ni za ku hara. Kai, kaga da ya faɗi sunan nan da ni nan gaba ɗaya turke mu. Ƙarshe a magarkama za ka kare. Yayin da su kuma suna can duniyar wata suna shakatawar su. Ni ne Dr. Lefasol, FRCS daga Ingila na dawo. Ni kwararre ne, kai waye? Ni ɗa ne ga dada. Waye kuma dada? Kana nufin baka san dada ba? Ina. Dole na san dada. Me zan yi maka? Wani ne aka sheke shi to shine nake so na gano wani mahalukin ne ya sheke shi. A duk lokacin da mutum ya zama shekake, zuciyarsa ta na bugawa, fatarsa ba ta wuce kwana 7 take shekewa, kwakwalwa ba ta wuce sa'o'i 3, su kuma idanu ba sa wuce sa'o'i 6, sauran sassa kuma ban sani ba. Oh, na gane. Ka gane wanda ya sheke shi? Idanu sa'o'i 6. Kenan wanda ya sheke shin za a iya samun hotonsa a idanun gawar? Kwarai ba. Aha, to zaƙulo mana hoton maga. Jiki mai nauyi. Yalla mai yanzu abin da za a yi. Za mu fara kwakulo idan tukunna. Za mu cire sashen gani na idan. Sai mu jona a jikin na'ura. Daga nan kuma sai mu fitar da hoton a jikin. Karka mun bayani yadda za ka yi. Sakamako kawai za ka bayar. To nan da kwana wuri sai ka dawo. Kai bana da lokacin ɓatawa ka gane ko? Yalla bai. Fitar ai burushi daga bindiga sauki gare shi yalla bai. Amma za ku hoto daga cikin idanu. Wallahi kwana wuri ke dauka. Yalla bai dan Allah kai hakuri. Kai. Kana ji? Papu ya ce sai bayan kwana 30 zai yi wannan aure, me muke yi? Mu fece mana kawai. Ai ko muka tafi mun saba lamba. Me yasa? Domin za mu rasa antayen nan da ni. Me gida, sirka ta zo. Kin zo gidana kenan. Dan na leka idan na'urar ɗaukar hoto na ga wanda na gani. Da na ɗauki hoton kuma sai na'urar ta nuna min wannan. So amma kuma da aka fito da hoton sai na ganka. Hoton zuciyata shi ne ya ɗauke shi. Kai kuma kundin hoton ka ɗauka. Tun daga na anan mu jinkirta auren tukun. Wace irin magana kuma ki haka nan dini? Wannan jam'iyya ce da kullum ake cikin canza tsari? Wannan aure ne. Al'amari ne mai girma. Amma wannan shirin naka ne? Shirin kare ba nasa ba. Kai, wannan mata da zan aura ce. Babu ruwanka. Kai, ku raga da ciki. To, barka dai sirga. Sirga ta an tayo, ga kuma wanda zai an taye can. सुन मेरे सजना मुझे तुझसे है कुछ कहना सुन मेरी माहिया दिल में तेरे मुझे है रहना सुन मेरी साथिया बिन तेरे अब मुझे आए चैना नैना नैना दिल में तुझे बसा लूं नैना नैना तुझे बाहों में मैं भर लूं नैना नैना तुझे प्यार मैं कर लूं चाहूं तुझे खुद से भी ज्यादा जानम मैं मुझसे सोचूं तुझे हर घड़ी देखूं सपने में तेरे पाऊं तुझे चाह यही दिल मेरा हर पल करे मेरी नैना जीना जीना तेरे लिए है जीना
सुन सुन मेरी नैना जुदा जुदा तुझसे ना रहना सुन सुन मेरी नैना संग संग राहों में है अब चलना वफा वफा का तू हासिल दुआ दुआ में तू शामिल मेरा मेरा तू है साहिल प्यार में हूँ फना बसा बसा दिल में तू ही सांसों में बसा छाया रहे तेरा नशा तेरी ही चाहत दिल ये करे जाने जाना किसे तेरे हर लम्हा लब पे मेरे तेरे सिवा कोई नहीं दिल में रहता है मेरे सुन सुन मेरी नैना जीना जीना तेरे लिए है जीना सुन सुन मेरी नैना जुदा जुदा तुझसे ना रहना सुन सुन मेरी नैना संग संग राहों में है अब चलना लम्हा लम्हा तेरी यादें होठों पे है तेरी बातें कर दे प्यार की बरसातें चाहे दिल ये मेरा ख्वाहिशें ये कर दे पूरी समा बाह में समा धीरे धीरे जादू तेरा छाने लगा है मुझ पे बेचैनी सी बढ़ने लगी और माँ जगने लगे मेरे तेरे बिना चैन नहीं आजा थोड़ा पास मेरे सुन मेरी नैना जीना जीना तेरे लिए है जीना सुन सुन मेरी नैना जुदा जुदा तुझसे ना रहना सुन सुन मेरी नैना संग संग राहों में है अब चलना Mai gida, an samu matsala ga garba. Kunti mai nasi, Ina zo. Kai. Me aka nan ni? Kana ji ko? Mafarki ne akan soyayyar mu. In gaya maka kyakkyawan mafarkin da na yi ka yi matukar kyau a mafarkin ni ma sai ganin nan na shawo kwana na fito baki na ya sha jan baki ana cikin haka kwatsam sai ga wannan daga nan kuma abin da ya faru ba zan iya faɗa ba Lallai ma wannan kawai ki kwata da hankalinki tun da ya mafarkin ni kika gani sannan kuma ni ne kika ga na miki kyau ko ba haka ba amma da wannan jan bakin ni ne aka sambata. Wato kenan ita ce da mafarki amma kai da gamsuwar soyayya ba? Kai hakuri Pappu. Karo na farko kenan. Saboda haka dan Allah ka yafe mun. Ta gama bayani irin na ƙwararru a fagen ta zo ta ce kuma wai na fari ne. Kawu! To ai kenan. Ita karamar yarinya ce. Baka fahimci haka ba ne? Ya dai? Ni fa kawai ji ne an dadimo ni. Tana cewa ina ƙaunar ka Pappu. To ni a cikin me laifi na? Ka ga Pappu, yarinyar ka dan sanadiyar sanka ta san kame ni a matsayin kai ta san ama. Hakan ya ishe ni bugawa zuciya. Ku sa auren ku a kwanan watan da ya dace. Ni kawai ma Bangkok zan koma Abina. Za mu je tare? Ko zan raka ka. Yawwa, wannan tunani ne mai kyau. Gwara daga auren zuwa gaba. Kai, ku ba kowa labari. Na sake tura aure na. Mai jira, Pappu ne daga Hyderabad yake kira. Halo, dada, zan yi aure. Batun aure ma kake, an sheke mana mutumi. Kai batun aure kake. Auro na ce.
Ashe kai baka da hankali ban sani ba. Yaro na ya zo nan ba kwaɗa da shi ba ne. Cotu ya zo garin nan ne? Ina ya sauka? Yana can ta wajen gari. Ku ji nan batun aure na. Nan da sa'a da ya zai aure na. Domin ba na so ɗan dada ya zo nan ya tarar ana ɗaura auren nan. Kai, ya daina hankali. Yau ne Allah ya yi mun kama ka. Ka zai kana kallon mu kamar wani hamago. Yau ka shiga hannun zakuna. Kun san ko ni dan waye? Gusuwaye! Tsohon ka ne! Wai gusuwaye ne! Baka gane waye ba? Baka gani ne? Wannan zaki ne! मांगल्य गौरी देवतायै नमः ध्यायामि ध्यानं समर्पयामि आवाहयामि आसनार्थे क्षदां समर्पयामि सुवर्णनवरत्नखचितसिंहासनं समर्पयामि ओम Jodu! Da kyau! Da kyau! Yau ne, sha shagalinka. Wato ma'aure kake ko? An shege babbar. Wannan bai gaban ka. Don Allah ka bari a daura auren nan kaji. Ka shege ni tukunna. Sai kai auren ka. Ni aure shine burina. Shine maudu'ina. Muradina shine mabarkin rayuwata Jodu. Dan Allah. Ina amfanin baɗi bari da zaka tsaya kana mutane magana kan mabarkin rayuwarka. Cotu, dan Allah, haba Cotu, dan Allah, ka bari mana Cotu, me haka ne Cotu? Zakuna biyu ko zaki da damusa ne sun suburbuɗe ni, sun sassambaɗe ni lokacin da zaki da damusa suke mazgata kai kana ina a lokacin. Aha, in dai har kaga kai wannan aure, to wallahi Salman Khan, shi ma sai ya aure, wannan shi ne. Na fara ga na gaya ma, aure ba yiwa a zuri'ar mu, kamanta kawai, babu da bama a wannan fanni. Idan kana neman yan cancarewa, ka zan hana kai wazu. Kai, wallahi shine wannan shine. Zaki ne shi daya. Jodu, mutanen da ka nuna su bai fasanannin jarumai ne, amma ka gaya min da wata shaidar za ka gane su, ko dai daga cikinsu. Yana da rubutu a hannunsa. Rubutu ka ce? To amma me ya ka rubuta? Shiru da Allah, ta ya zan iya karantawa bayan ni ban iya karanta Telugu ba sai Hindi. Ba. Godiya. Amma shiga babu da rubutu a hannunsa ni na yawa tabbas na tuna na taba gani a hannun waye ma na gani yawa aha muga hannunka muga kalli ta gani ba na game ganiyar ka na gani ba komai a wajen na dauka a hannun wannan ne amma bari duba daya Hello? Ina ji. Asibiti za ka je ne kake sauri haka. Kai, kawo hannunka dago. Nuna mana hannunka zo. Kai! Dago hannunka malam kaga yaki dagowa. To mene ma? So nake san cewa zan iya dukan kowa na zauna lafiya. Ni kuwa ba mai iya duka na. Ka sani dan waye? Ni nan dan gidan dada ne, ka gane? Kai! Ka dauka cewa daga murya ka zai razana ni ne? To ga hannun nawa, duba ka gaza ni a nan, shine wannan. Kada haka zo nan zo mana. Zo taho mu je. Kai hakuri yalla bai. Dama ranka wannan wa bace yake. Haka ni dai na ba wani bace yake ba, wannan shi ake kira ci da buguzan. Kawu wannan ci da buguzan din naka zai iya jawo maka cin duka fa. Haka ne dai su. Saboda haka dole a dinga bi da dabara. Mu je. To. Kai! Likitan gawa! Ya kai, ka samu hoton? To. Ya min ya ake ciki. Ana ji. Ya
ina gaba hotonmu ne aka kawo. Wannan ai jarumin fim ne. Anya ko shi ne? Wallahi shi ne wannan, shi ne sambadan, ashe kuma dama shi ya shage babban, wato shi ya shage babban. Zaki ne. Kenan wannan shi ne hoton da aka samu daga idan gawar, to amma shi wannan jarumin ya mutu. Gotham, ta yaya haka zai iya kasancewa? Mutane nawa ne aka ce sun mutu kuma aka gansu? Michael Jackson ma ya ce an gan shi. Shi ma wannan ba abin mamaki bane to. Da kyau, dare ina zargi ne, amma yanzu ai hare mun tanta mata. Amma daidai yadda aka yi, kai ka canza hotunan ba? Ka canza wancan hoton da wannan hoton. Wancan fa bindiga ya nuna min yace sai na dauko masa hoton nan. Yanzu kai kuma ka zo ka ce in sauya hoton. Amma ka sani ba zan canza ba. Ni kwararren likita ne, ba zan bata kwarewa ta ba. Ba zan canza ba. Ya kake susa? Ko na gare ka? Za ka canza? Kai, za ka canza? Wallahi ba zan canza ba. Za ka canza? Wallahi zan canza. Ban ji ba. Zan canza. Na ga wannan basirar. Wannan basira ai sai dan baiwa. Kutu mai lesi. Allah da ya raba da wannan cakwake. Ji, wallahi ganin wannan zarewar ta cutu ta haura min da jini na sama. Yanzu me za a iya yi a cece shi daga wannan hauka tasa likita? Fina-finan waɗannan jarumai guda biyun ya kamata a daina sa masa. Domin yawan kallon fina-finansa ne ya sa shi haka. To ga wanfa. Ni ma kallon da ya jawo mar. Kai wani wangale baki kamar zan baka abinci babu na zan baka. Da dai baki. Barka da yalla bai. Ya kai ne. Matsalar zuciya gare ka ko ta koda. Matsala ta zane shi yalla bai. To mu wannan zanen yana neman jefa rayuwa ta cikin jakwaki yalla bai. $6,000 za ka bayar. A ɗan goge wannan rubutun kawai yalla bai? To ai kenan ha ka zauna da abinka. Jinin ka ya riga ya tsufa. Da yaro ne ba zai kai haka ba. To yanzu ya zan yi kenan. Addu'a za ka ta yi kawai domin ka je a sa'a. Likita, ba buƙatar haka. Zan biya $600. To da kyau. Na gode yalla bai. A halin yanzu ka shege babbar. To shi kuma coto me yasa kake bata lokaci a kansa? Daurin talala ne waɗanda domin idan ya tashi guduwa wajen babansa zai ni kuma daga haka ne zan jefa dada cikin komata. Tun nasu nake jiran kiran Babbo. Bai kira ni ba. Wayar cotu ma tun nasu tana kashe. Tabbas akwai matsala. A gani na lokacin da Babbo ya kira ka yake ce ma za a yi baikon aurensa. A daidai lokacin da kuke maganar ina zargin wani ya datsi layin wayar ku. A ganin ka waye to? Waye zai yi haka? Wannan aikin babban magauci ne. Babban magauci wanda ke shirye ga bayan mu duka. Ya fara ta kan babbar. Yanzu gashi ba mu san halin da cotu ke ciki ba. Amma idan muka ba ban a hankali tayu mu iya gane waye. Idan na kasa samun Babbo a waya, kawai zan je can. Kada ka yaka. Ni nan kawai zan je. Kowa yake wannan aiki. Ina mai tabbatar maka sai na kawo magawarsa. Kai yaro farka daga bacci. Babanka ya zo. Ba mana baki na ka. Ya kai ne. Hey! Gaya babanka cewa wannan babansa ne ko baka gane ba ne? Ka gaya masa, maza ka gaya masa ka ba da lokaci ka gane. Yanzu wani zunubi na aikata. Shi kenan ba zan yi aure ba. Ga Gotham, ga jarumai biyu, ga Yaya Algaita, kowa da kowa. So yake ga bayan wannan auren nawa. Babu, ka gaya wa kawu da baba bana. In na gaya musu me za su yi? Gaya wa baba, gaya wa kawu, gaya wa duniya. Ni yanzu ma kawai na yanke cewa ba ma zan taɓa yin auren ba. Ba zan yi auren ba, na fasa yin auren. Ba zan yi ba, ba na yi. Mai gida da Allah ka taimaka. Mai gida yaya. Yare malam, da kake wannan cizo yatsa tunanin me kake? Gashi dai karamin abokin hamayyar ka ya janye daga takara. Kana ji?
Tunda yanzu ya ce ya janye kaga cakwakiyar mu ta washe. Kai da Allah ba wannan ba. Tunani nake akan wancan da wajewar. Oh, tunanin hakan bai zo min bane. Allah kenan kaga idan har zaka aure ta, dole sai ka cika sharidan can. To tunda an shiga wannan cakwakiyar da wannan da wancan, akwai wata mafita ce a ƙasa? Yawwa. Yare, kaga kamun bayani ba dare zaka tsaya kana ba da mun bayani. Menene wai? Wani abu zan sake aiwatarwa. Mai kenan? Sa ido kaga. This is the tribute to Talaiwa. मुझको थोड़ा राउंड घुमा के अन्ना के जैसा चश्मा लगा के कोकोनट में लस्सी मिला के आ जाओ सारे मूड बना के To ya kai ya garin, kai ne mai san wannan ba? Ya kai ka sani labai. Ni nan baba mai fatari, ba abin da ban sani ba. Ba wancan cutu din ya zane ba? Shi da ne ga dada an zalimi ko? Madabin baba, shigo baba. Wai me za ka san bane da baba? Ya za ka tsaya gaban baba mai fatari kai baka sa fatari ba. Kowa fatari. Baba mai fatari ya kaka fatarin nawa. Akwai sararraka da yawa a cikin sanya fatari amma mutane da yawa ba su sani ba. Ɗaya daga cikinsu shine an fi samun wadataccen iska. Matsaloli da yawa suka zuwa sauƙaƙen ƙasa fatari. Ya haka kuma? Idan ka ga mutum baya so a ga cikin fatarinsa, to fatarin ba na asali ba ne. Wannan fatarin ba mai nagarta ba ne. Kamar ya kenan. Wani abubuwa ba za su tafi daidai ba. Dole ina da duk wata nagarta ta aure? Shi batiri ba ruwansa wayan iPhone ce ko kuma China ce. Inda yana da wuta zai kunna ta. Haka zalika idan fatarin ka na da matsala to rayuwa kama tana da matsala. Nagartar fatari ta shafi rayuwa, ta shafi lafiya, ta shafi arziki. Wannan fatarin da ya sa ko ba latsi na san ya fi naka. Saboda haka idan har kana so abubuwa su daidaita maka, to wajibi ne ka inganta fatari. In dai magana ake ta ingancin fatari to na rantse. Ni ne nan ya kamata a ce rayuwata ta fita kowa nasara a nan. Wai wannan fatarin ma an daina yayinsa. Ai wannan fatarin naka. Ko kasuwa ka je za ka ga sun daina sayarwa goge-goge suke da shi. Saboda haka je na yawan kanka. To ai ke da dalili ne mai. Papu yana cikin jimami, ya kamata a mishi bayanin auren nan. Bayani. Kafin a samu nagartar fatari da ake bukata, kowa ya tuna da mataccen nashi da baya sa fatari. Na ɗaya. Babana. Na biyu. Baban mai gida. Na uku. Babana. Na hudu. Babban. Kaga duk waɗannan marasa sanya fatari ne suka zama shekaku, amma shi ya gyara zai iya yin aurensa. An gaya wa mama, an gaya wa kawu. Baba, ni yanzu ko ban yi aure ba, ba wani damuwa. Amma bukata ta kada rayuwar dada ta shiga wani hadari. Ana jin fafo, ka same su ku yi magana tukunna. Na abin da kuka ne ta kai, ka tattaɓe ni zan tsaya ma kan aurenka. Aka yi magana auren nan gaba na faduwa yake baba. Kada ka damu ka gane ma, da zaran ka inganta sanya fatarinka, ma kai ma cakwakiya. जादू चलाए ये मेरी ब्यूटी मैं हूँ हॉटी मैं हूँ नॉटी सारे आशिकों की नींद मैंने लूटी
इश्क कमारा तेरे देसी आना में है जादू है भरा मैं आशिक हुआ तेरा दीवाना हुआ तेरा तेरे जुल्फों का जादू है छाया मुझ पे आजा मेरे दिल में जाने कम कम वेलकम अरे मैं हूँ पिंकी मैं हूँ क्यूटी जादू चाहे सब पे मेरी ब्यूटी रे ये आधा हटी अरे मैं हूँ नटी आशिकों की नींद मैंने लूटी शाम सुहानी कर दूं प्यार का मजा दे दूं सब कुछ तुझ पे लुटा दूं जलवा ओ माही तुझ पे लुटा दूं जा ये तेरा जंगल सा छाया बल्ला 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 मैं हूँ रेडी कर ले मस्ती लेके जा तू दिल मेरा ओ बेबी मैं हूँ पिंकी मैं हूँ ब्यूटी चालू चलाए ये मेरी ब्यूटी मैं हूँ ब्यूटी अरे मैं हूँ नौटी सारे आशिकों की नींद मैंने लूटी wa za ka turawa gaya min wa za ka turawa